ba za mu kirawo ciyaman na Emson University wanda zai zo kare mana fashin baki game da social network musamman WhatsApp da kuma irin kokarin da kamfanin su yake yi wajen taimakon kansu da kuma taimakon al'umma. Don haka ciyaman na Emson University idan ka shirya muna jiran ka. Sunana Muhammad bin Suleiman wanda ake kira Emson kuma CEO wanda ce super admin CEO na Emson University Charity and Youth Empowerment Foundation na ƙasa baki. To kamar yadda aka umarce da zo da yin magana akan aikace-aikacen Emson University da kuma fa'idodi na social media. To hakika social media wasu mutane suna ɗaukar ta kamar wani guri ne wanda za a zo a yi wani abu na kawai a zo a yi chatting a watsi ko kuma na saka ka a group yau ka zo group ka gaji kawai ka tafi while kuma ba shi ne ma'anar wannan abu ba. Social network ko ce platforms na groups kamar yadda muke gani guri ne na samar da wani abu inda rayuwa za ta tafi a straight ma'ana inda rayuwa za ta tafi kai tsaye. Ta social media za ka ga wasu suna aure, ta social media za ka ga wasu suna kasuwanci wanda yanzu duk kasuwancin da kake yi ko ɗan kasuwa ko ɗan siyasa ko wani abu makamancin haka without social media gaskiya babu komai wance ba kowa bane ba kai. To mostly fahimtar da muke social media mu a matsayinmu na wanda suke a groups kullum abin da muke muga cewa mun maida yadda mutane suka fahimci social media mu mayar da su cewa su fahimce ta a daidai ba a bai ba. Tunda duk wanda ka ce WhatsApp kawai wani abin da zai ce WhatsApp, Facebook ko Instagram zai ce kawai ana zuwa a social media ba haka bane ba gaskiya. To sai kuma Emson University wanda shi ne gidana kuma na tabbata mai bi wasu anan suna ɗan jin wasu aikace-aikacen wanda muke yi a ƙasa baki ɗaya. Emson University group ne wanda aka ƙirƙire shi tun 2011 kusan shekara 10 kenan. Wanda kuma an ƙirƙire shi akan abu ɗaya biyu zuwa uku. Na farko shine akan charity. Wanda duk wanda ya san Emson University a ƙasar nan a Kano kake, a Katsina kake, a Kaduna, a ko'ina kake za ka iya sanin Emson University ko kuma aikace-aikacen ta. Charity shine mun haɗu groups kuma muna dubawa me matsalar kanmu da kanmu. Misali, ɗan Hausa mawaƙi ne yana cikin Emson ya za a yi cewa group mun yi masa wani abu wanda ko'ina zai ji wanda shi mawaƙi wa kuma abin da yake so idan yi waka daga bidiyo Emson University. To, jama'a da Allah ta fawa gaba Emson University. Yanzu a takaice ba tare da bata lokaci ba za mu kirawo Ismail Awal Sarki. So da Hawaye Foundation shi ma zai zo kare mana fashin gani akan Facebook a takaice abu. Ismail Awal Sarki zan ta shirya bismillah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To da farko suna na Ismail Awal Sarki kuma shugaba na So da Hawaye Foundation kuma shugaba na gamayyar matasan Facebook gaba daya. To ina yi wa kowa barka da zuwa shugabanni na Yalwatin Production na dan gata Emson da Chief of WhatsApp da sauran jarumai gaba daya ne muku barka da yammaci. To a gurguje duba da ƙurewar lokaci zan yi magana ne a dunkule a kan Facebook. Kamar yadda kowa ya sani Facebook kafa ce wadda take isar da saƙo lokaci ɗaya musamman a daidai wannan lokacin da muke gani. Saboda yanayi ya canza na ko gidan rediyo tana amfani da Facebook duba da cewa saƙonka ya fi saurin isa. To wani abu da yake faruwa a social media idan muka duba. Akwai wanda aka kama kwanaki akan yayi batanci da shugaban kasa ya ce zai ƙara aure yana gidan bursin an yi belinsa a satin nan. Akwai irin waɗannan kisa-kisai wanda suke faruwa a social media. To dalilin haka ya sa kwamishinan 'yan sanda ya gayyace mu wani zama da aka yi satin da ya gabata yau kwana 9. Mun zauna da shi an fitar da wasu dokoki na Facebook wanda za a sake su kwanan nan.
akwai doka wadda za ta fita idan mutum ya aikata laifi akan Facebook shekara 8 a gidan yari. Akwai postin din da za ka ga an yi idan kai sharing, idan aka kama ka za ka yi hukuncin shekara 8 a gidan yari. Misali akwai wani faifan bidiyo da ya fita kwanakin baya na shekau na Boko Haram, to mutane da dama sun yi sharing din wannan bidiyon, to ya ba mu misali akan wannan idan aka kama ka za ka yi shekara 8 a gidan yari. Kaga kenan muna aikata laifuka da dama ba mu sani ba. Mu kanmu a lokacin da ya zauna da mu da za a ce kowa za a yanzu magancewa akan Facebook shine da wasu labaran ƙarya da suka yawaita a Facebook. Mawuyaci ne kawo baka ga labari na ƙarya ba, wanda ba iya mu da muke posting ba, gidajen wasu hanyoyi a dunkule zan dan faɗe su. Idan mutum yana so ya gane labari na ƙarya ne, za a ɗauki hoto a saka, za ka ɗauki hoton ka ɗora shi a kai, zai nuna ma asalin wanda ya fara sa hoton a social media a Facebook. Za ka ga kwanan watan da aka sa hoton, sannan za ka ga wane ne ya fara sa shi. Idan aka bi wannan insha Allah za a dinga yunƙuri wajen ganin magance labarai na ƙarya da suke faruwa. Sannan akwai wasu abubuwa da suke faruwa musamman a ɓangaren Facebook. Za ku ga ana yin dangata, za su ba mu sunayen su. Akwai seminar da za mu shirya wanda za a gayyato kwamishinan 'yan sanda da 'yan siyasa da manyan 'yan jaridu, wanda za a faɗi inda za a insha Allah za mu ba su pass wanda za su je wajen. Muna gayyata su domin wannan seminar tana da kyau, idan suka je abinda suka ga an faɗa a wajen za su zo su sanar da mabiyansu. Duba da cewa muna kokari wajen ganin an tsaftace social media. Ga duk waɗanda suke kokarin bibiyan mu a Facebook, duk wani posting da suka ga an yi mu tsaftace internet, mu tsaftace internet, insha Allah ya bibiyo zai same mu. Daga ƙarshe ina yi wa kowa ban gajiya Ismail Awal Sarki, assalamu alaikum. So, kun saurari gwamnati daga lalata ba. To, kada ku manta da akwai ɗaya daga cikin waɗannan kamfanin duka zai samu wannan kyautar layuka insha Allah. A yanzu ba za ta ɓata lokaci ba, duk dai lokacin yana tafiya. Muna so ku kirawo Musbahu Bashira domin ya ɗan zo ya ɗan ƙare mana fashin baki kaɗan daga a cikin wannan masana'anta ta mu ta Kano. Malam Musbahu Bashira, Chairman na Yalwa Film Production, da ka shirya bismillah. Kamar yadda aka faɗa, sunana Musbahu Umar Yusuf mai shari'a, Chairman Yalwa Film Production kuma Chairman Kannywood Foundation baki ɗaya. Da farko ina yi wa masu gidana daraktoci irin su Anas Adakawa, irin su Anas Birni fatan alkhairi, Allah ya ƙara ɗaukaka su. Sannan ƴan uwana jarumai baki ɗaya, kamar yadda aka umarce ni, to alhamdulillah na zo da bayani akan ku a takaice. A gaskiya yanzu mun samu industry ko ce Kannywood ga baki ɗaya a cikin wani mataki wanda waɗanda suka gabace mu already za mu iya cewa sun riga sun gama kwashe romanta, yanzu ragowa suka ban mana. To amma still har yanzu muna da damammaki. Amma me damammakin mu? Damammakin mu shine sai mun yadda cewa mu ƙananan jarumai da muke tasowa a yanzu, sai mun yadda cewa uwan mu ɗaya, uban mu ɗaya, sai mun haɗe kawunan mu. Saboda yanzu tafiyar da ake yi a cikin industry tafiya ce ta cewa idan jifa ya wuce kaina ya fada kan uban kowa, kuma ba haka ake ba. Matsaltsalin da suke faruwa, duk wanda za a ji an aibata a industry yanzu, musamman a ce ko ya yi wani abu na batanci ko makamantan shi, za a ji fa mutum ne wanda ya shahara, ya yi suna, wanda in yau aka faɗe shi duk duniya an san shi, ko kuma in ce kaf Najeriya ko in ce kaf industry an riga an san shi. Kuma wannan abin da ake mai ba fa komai bane ba, yana ƙara mai ɗaukaka ne. Yanzu misali idan muka ɗauki kwatankwacin abin da aka ringa yaɗawa na Maryam Boat, wanda ta ce ba za ta iya ba, dalilin wannan aka fitar mata da wannan abu saboda a karya mata kariya ta sana'anta da aikinta. To mu kuma gashi mu ne ƙananan jarumai, mu ne muke tasowa, kullum ana lalata masana'antar, ana aibata ta. To ya za a yi mu kuma mu wanke ta, ya za a yi mu ma abin da zai kawo kanmu. Tabbas magana guda ɗaya ce, sai mun yadda cewa yadda aka kafa kamfanonuwa masu dama, musamman muka ɗauki irin su Dangata Film Production, irin su Yalwa Film Production, irin su Mai Gizo, irin su Dabo Film Production, irin su Annas Film Production, First Diamond Film Production, da makamantansu muna da su sun fi guda 100 wallahi a jihar Kano.
wanda kuma ga baki ɗaya mun aka duba ba wani shahararren suna muka yi ba. To dole shugabanni mu taho mu haɗa kawunan mu waje ɗaya. Mu yadda cewa waɗanda muke jagoranta muna yi musu ne don Allah kuma ɗaukakar su muke nema. Idan mun yadda cewa yes ɗaukakar jaruman mu muke nema, to ba zai yi a matsayina na ciyaman na Yelwa Film Production in zan yi aiki da ce kawai iya jarumai na su zan yi wa aiki ba. Ba mamaki a cikin aikin da za a idan na tafi ɗan gata. Da wannan nake daga umartar jarumanmu da